banza take. Kai, banza take. Kai, kuɗi. Naira 5 din da bayawa ba ran sa ta jura ta amfani. Ai inda banza take naji an ce ranan nan ya sha wahala. Ku shiru gashi nan tawowa. A inda banza Mutumi na. inda banza Small. Inda banza. Ina gurin mutumi na. Naji an ce kwanaki da karkasha wasu sun baka tsoro. Kwarai da gaske yaran nan kwanaki sun bani wuya. wai ina za ka ne na ga ka sa kayan nan amma kaman ba su bane na ranan nan ko Abokina ka san halin nan mu ba za mu fasa ba. Yanzu nan wani ya shanya ne kuma na gansu na gaba da su. Abokina ka san barin hali sai shege Qur'ani. Abokina wannan kaman gidan biredi nake gani bara mu lallaba ta gurin. wallahi gidan biredin karama ba shine Bara lallaba wallahi ta gurin. Kaga wancan mai malin din Allah ya kiyaye manajojin gidan nan. In ba haka ba, in ba su kiyaye ba sata zai. Na kawo mu gidan biredin karama. Nan ne kofan ko ba nan bane. Kofan ko dai na Allah sarki yadda mota kenan. Inda banza take yi. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Wallahi mu zo duba gurin. Masha Allah. Ka zo karama bread yake. Inda banza take. Ya aka yi ne ya iyali. Nan ya mun amma ba kuɗi. Ba kuɗi kuma. Wallahi ne yanzu ma wucewa zan yi takaici ya kashe ni. To ai da ma ku inda banza take. To abokina na wuce ma. Titini ina nuna ma. A dinga kama sana'a. Ai. Yawa da zaman banzan nan da kake gwada ba da ka dinga zuwa gonar koji ka bewa ka sato me inda dai banza take. Ka ko a zo yana kai mutum na anya na da shi ko ji kayo fa yake yi ba kaman anya bai dauki burera wannan ba kai wanda ya aje lissafin nan in na dawo na cirewa bari in je in same shi hey malam ya gari inda banza take Ina gurin. ya gari ya yi Mutumina me ya faru kuma? wallahi kawai dai ya ji dai ban wani yadda da kai bane A abokina mai sauki. Bara ga ka san shi ina da lashi wai mutumina wa samun burodin ka. ya sha koma haka yanzu dan Allah wannan Ni ban ma san ma wa ya samu. Allah ka kana yafe. tambaya bari nan da ko adda wannan yaro banza ba ta samu ba sai ta shaje gida an zo a ci banza